Wafi wani iya waka tsakanin Umar M Sharif Nura Inuwa. A yau za mu tsefe mu tantance saboda masoyan Nura Inuwa suna ganin yafi Umar M Sharif iya waka, masoyan M Sharif suna ganin yafi Nura Inuwa waka. Amma a yau za mu tsefe mu tantance. Umar M Sharif, ina so ka mun zazzafar waƙarka mai daɗi saboda masoyanka. Cikin zuciya, jini jijiya, soyayya ta gina nan. Gaskiya ne Umar M Sharif, wannan waka taka ta yi sosai, amma ina so ka ɗan sake maimaita mun wata muji. Ƙasar Indiya ko Saudiya, na je makilin kina nan. Waƙan nan taka ta yi daɗi sosai, ina zuwa zan dawo kanka. Nura Inuwa, ka dai ji kalar waƙar da Umar M Sharif ya kamata ka yi mai daɗi saboda masoyanka. Yayi da shi da shuka an ruwa tsiro na mai kyawu ya fito garin shi a gari iska tana kaɗawa ina yin ambato. Gaskiya ne Nura Inuwa, wannan waka taka kai ma ta yi daɗi sosai, ina son ka ɗan sake maimaita min ɗan kaɗan muji. Ƙarshe gudun zuciya baya tsaya wazance na ganna a Sokoto bayanai na soki sai su sanya raina ya daina ƙararrawa. Waƙarka ta yi daɗi sosai, masu kallo da sauraron mu kun dai ji yanda kowa ya taka rawar gani akan waƙar da yayi. Ina so ku zama alƙalai, ku sa mana a comment section. Amma kafin wannan lokacin, in wannan ne farkon shigowarka, kakka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.